Assalamu alaikum. Dan Allah tambaya nake. To Allah ya sana sani. Office din MD nake ne. MD na wannan kamfanin? Eh. Okay. Idan kika shiga za ki ga hawa na ɗaya. Hawa na farko za ki ga reception sai ki tambaye ta. Sai na muke ina ne office din. Okay. To na gode. Amma bai wa Allah. Baki ba. Nace Ka ce me? Ka ce me? Ku kenan babu dama ku ga mace sai ku yalin ku na katsanawa? Sai jikin ku ya kama rawa ya dinga ke sai ku kama kekkara kaman wani zakara? Yanzu sai ka ce so na kake ko? To me zan yi da kai ma? Ni fa ba kalar ka bace. Duban ni tsaka gani. Kalle ni da kyau, ni ba ajin ka bace. Shikenan ku babu dama ku ga mace kawai sai ku kama kekkara jikin ka na rawa. Za ku kama nuna lanku na katsinawa? To ni duban ni da kyau ka gani ni ba ajin ka bane. Wawa lusari kawai. Dan ma ka samu an tambaye ka da ka tambaya, kila ma shara kake a gurin nan. Sakarai kawai. Okay, I'm coming, please. Hello, guys. So, guys, are you ready for the interview? yes sir. Ba wanda ya zo wuce? Ba wani samu ba. Okay. So, ina ganin abin da zai faru. Ke, lafiya me ya faru? Na zuwa? Na zo ganin MD. MD? Me zai miki? Ina ɗaya daga cikin waɗanda Interview? A to biki gansu ba yadda a part of you ai. Layi ake bi ki jira MD ma bai zo ba tukuna. Ana layi ne ki tsaya ki zo ku jira shi. Ku dan yi hakuri da Allah idan MD ya ƙara su zai zo sai mu ci gaba da duba takardun ku sai. Kai Allah dala da nan. Kin ga dala da nan. Dala da nan kin wani je kin shige can ciki sai ka ce wani abu. Je ki kuma can tunda biki ga layi ake bi bane. Ka duba fa. A'a. Kin wani zo tsige kin shige. Ga MD nan ma ya zo ai. Sannan ku ba. Welcome sir. Good morning sir. Ta gida. Wa'innan su ne suka zo interview? Yes sir, they are the one who come for the interview. Okay. Ka bincike takardun su? No sir, na dai fara na ce bari sai ka zo. Okay, ya kamata a ce ka bincika amma wacce wace da take so kai da kanta?